rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan class namu mai albarka. So muna fata dai da yawan ku ya kamata a ce kun mana subscribing a wannan YouTube channel saboda hakan shi zai ba mu karfin gwiwa wajen kawo muku bidiyoyi masu matukar amfani. So a yau zan yi magana ne akan supply and demand. Supply and demand. Kamar yadda a baya na yi muku yadda za ku identify na order block da kuma peer value gap da kuma yadda ake yin trade a cikin su. So idan ba ku manta ba tun a baya na nuna muku yadda market structure take idan tana tafiya uptrend da kuma idan tana tafiya downtrend. To akwai kuma abin da ya kamata ku sani wanda a baya ban gaya muku ba, tunda ya kamata a ce kun san supply area da kuma demand area. Ya kamata ku san supply area da kuma demand area. Yanzu misali kamar yadda a baya na yi muku yadda idan market tana tafiya uptrend gashi nan za ta yi creating high sai ta yi kuma lower high sai ta yi creating higher high sai ta yi creating lower high higher high lower high, higher. To kamar yadda na gaya muku idan ta yi creating higher high an samu me, an samu boss, an samu break up structure. Haka idan ta zo ta daɗa saukowa ta zo daidai nan ta ƙara creating wani higher high ɗin an daɗa samun break up structure. To let's say a ce alal misali kamar yadda market ɗin take tafiya da ta zo za ta ƙara kamar za ta ƙara yin wani higher high ɗin. To let's say sai ta tsaya daidai nan gurin. Da ta tsaya daidai nan gurin sai ta yi me, sai ta sauko haka. Sai ta sauko haka. So misali kamar yadda na gaya muku cewa idan aka samu mai break up structure kamar alal misali daga nan gurin a samu wani move ɗin zuwa sama, so an samu break up structure. To a nan gurin sai ya zamana ba a samu wannan move ɗin ba wanda ya haure wanda za a kira shi da break up structure kamar yadda market ɗin ta yi a nan gurin, sai ta zo sai ta ajiye a nan gurin. To kamar yadda kuka sani kamar yadda nake so in gaya muku cewa idan yanzu alal misali a cikin trade ka samu double top to menene, akwai liquidity a gurin. So shi kuma liquidity menene, kuɗi ne. A nan big boys da kuma retail manyan traders suke yin trading idan aka samu liquidity, ma'ana idan double top ta samu to akwai kuɗi a gurin kenan. Misali kun ga nan gurin an samu mai double top to me a gurin, akwai liquidity, akwai kuɗi kenan. So akwai abin da yake faruwa idan aka samu double top, akwai manipulation a kasuwa sosai saboda a nan gurin manyan arna suke yin trading wanda suke da kuɗaɗen da ba kwa tunani, wanda dole suna iya canjawa kasuwa direction. To alal misali ka samu double top, me na gaya muku idan alal misali ka samu double top liquidity ne a gurin ko. To kuma sannan na zo na gaya muku me idan ka zo ka samu me change of character a nan gurin, idan ka samu change of character a nan gurin kun ga me, ana expecting kasuwa za ta ci gaba da selling ko. To me ya kamata ku sani a nan gurin, dama na gaya muku idan aka samu peer value idan aka samu change of character a jikin wannan kandilan da suka yi dropping suka ba da change of character, a jikinsa ana samun peer value gap da kuma order block, wanda order block din nan zaka dauke shi tamkar supply ɗinka, supply area nan gurin kenan. Nan gurin supply area ne. So let's say a ce alal misali nan gurin shi kuma akwai peer value gap ɗinka a daidai nan gurin. A nan gurin akwai peer value gap ɗinka a daidai nan gurin. Let's say nan gurin akwai peer value gap, bara mu taking ɗinsa FBG, peer value gap ne nan gurin. Shi kuma nan gurin akwai order block. To nan gurin wajen order block ɗin na gaya muku tamkar supply area ne saboda me, daga sanda kasuwa ta yi dogon moving akwai inda take zuwa ta cake, wanda shi yake zama supply area, wanda kuma a supply area nan za ku samu akwai order block yawanci a gurin. Order block ne yake kasancewa a gurin can supply area. To misali kamar yadda na gaya muku cewa idan ka samu peer value gap da kuma order block, bara in muku supply area, supply. So alal misali nan gurin ka samu supply area ko.
nan gurin ka samu supply area, nan kuma fair value gap ɗinka ne a nan gurin, misali fair value gap ɗinka ne a nan gurin FBG, fair value gap ɗinka ne a nan gurin. To kamar yadda na gaya muku dama idan ka samu change of character a jikin kandilan da suka yi dropping a jiki zaka sami fair value gap ko kuma order block. So a saman shine na ce muku saman wajen double top ɗin nan shine zai zama wajen supply area ka, sabida me an samu dogon move na kasuwa wanda da ta je gurin ya zamana bata ƙara yin wani break up structure ba, sai ta ajiye wani double top. To shi kuma na gaya muku double top menene liquidity ne shi kuma liquidity menene kuɗi ne, duk inda liquidity yake nan gurin akwai kuɗi, za a samu wani girediyar tafiya, sabida su wayannan big boys din su suke da damar da za su ɗauki kasuwa daga nan idan ta zo kan nan gurin. Bara ku gani, let's see, bara ku ga wani abu kamar yadda na gaya muku, idan aka samu fair value gap ana yin taking trade a cikin fair value gap ɗin ko. So kuma dama me an samu change of character a nan gurin ko, wanda da aka samu change of character shine zaka yi me, zaka jira kasuwa ta zo ta shigan maka ta typing wannan order block ɗin domin kai sell. To alal misali na sani duk wanda zai shiga trade a nan gurin, na tabbata idan ya shiga a fair value gap ba lallai me yake da suna abin da zai yi riski zai tsaya iya nan gurin ne, abin da zai riskin abu ne daga daidai nan gurin. So idan kuma ta kan supply area ka, daga supply zaka jira trade din sai ya je supply area ka. So na gaya muku mabambantan abu yana iya faruwa. Alal misali akwai wanda zai ce da ta kan fair value gap zai dauki trade din yayi selling, akwai kuma wanda zai bari sai trade din ya je supply area sa. To akwai wani abu da yake faruwa idan ka zo duk wajen da yake da liquidity, wajen da na gaya muku akwai kuɗi, a nan ne big boys suke trading. So alal misali ana samun manipulation sosai a cikin kasuwar, zai iya zuwa, kun ga na ce muku zaka zo ka jira trade ya zo yayi typing fair value gap ɗinka, ko kuma ya zo yayi typing supply area ka inda order block ɗinka yake, sannan yayi sell ko. To wani abu yana iya faruwa, na tabbata idan ka zo trade ɗin zaka zo ka sa stop loss ɗinka ne daidai inda na saka wannan. To ana samun manipulation sometime a cikin market ɗin, zai iya zuwa ya breaking wannan stop loss ɗinka, ya break stop loss ɗinka, a samu manipulation, sannan daga baya market ɗin ta yi dropping, sannan ta tafi position ɗin da kake expecting ɗinta. So wani zubin kuma tun daga kan fair value gap ɗin naka ba lallai ta tsaya ba, idan ta tashi sai sabida wanda suke targeting kasuwa a supply area sun danne ka yanzu. Alal misali kasuwar za ta iya pushing, ka zo ka saka bayan ka saka wannan ɗinka, ka saka interin ka a nan gurin. So kasuwa idan kuma ka saka stop loss ɗinka above nan gurin, so kasuwa idan ta tashi sai ta ƙi respecting fair value gap ɗin, sabida me ga supply area can. So sai ta ce sai ta tafi supply area ta yi typing sannan za ta yi dropping. So duk ba wani abu da baya faruwa, mabambantan abu yana iya faruwa, kawai ya danganta da confirmation ɗinka da kai kake nema a cikin kasuwa. Sabida me in dai ka samu double top to akwai liquidity, na gaya muku a gurin akwai liquidity. To let's say a ce alal misali kasuwar da ta tashi sai ta tafi supply, sai ta tafi supply area ka, supply zone, sai ta je supply zone ɗinka nan gurin kenan, sai ta yi typing, sai ta yi dropping, sai ta sauko. To kamar yadda kuka gani, kun ga a nan gurin me aka samu, an samu sell ko. To abin da yake faruwa, wasu da yawa idan sun tashi a nan gurin suna yin rushing wajen taking profit, sai ka rasa a ina ma zaka sa take profit naka. To sometime abin da yake faruwa, ka nemi previous low ka saka shi a matsayin tipin ka, ma'ana kada ka ce zaka yi rushing ka ce zaka ja TP ka ja shi ka nema da yawa.
no, ka nemi previous, sai ka nemi previous low ɗinka. To let's say a ce alal misali in ni ne zan ɗauki take profit nawa a nan gurin, zan ɗauki TP na a nan gurin, ba zan kai shi nan gurin ba, ba zan kai shi wannan, ba zan kai shi nan ba, zan kai shi previous low, zan kai shi previous low nawa, zan kai shi previous low nawa. So alal misali in dai nayi taking trade din a nan supply area, zan kai shi previous low nawa. Idan kuma nayi taking trade din akan fair value gap ne, zan bar shi wannan ɗaya previous low din wannan kenan. Ina fatan kun fahimta. So alal misali zaka ɗauki trade ɗinka ne daga nan kai selling, ka kashi nan previous low din. Idan kasuwa ta yi dropping ta zo nan gurin, ka yi me, ka samu riba ko? To kamar yadda kasuwar ta dinka tafiya a nan gurin, ta dinka tafiya a nan gurin, to za ta zo ta ci gaba da sell ne. Alal misali za ta zo ta yi creating wani break up structure kamar yadda kuke gani, za ta zo ta yi creating break up structure misali, za ta zo ta yi creating break up structure haka misali za ta zo ke creating break up structure, wanda shi kuma break up structure na down trade zai dinka fitowa ne ta ƙasa. Zaka dinka jan break up structure ka ta ƙasa, zaka ja shi ba ta sama ba, ta ƙasa zaka zo ka ja shi break up structure, kamar yadda kun ga shi wannan ta sama ne tunda uptrend ne, wannan shi kuma ta ƙasa ne, zaka zo ka ja break up structure ka ta ƙasa. To let's say alal misali sai ka zo ka ƙara ja ta nan gurin, bara ku ga wani abu, sai ka zo ka ƙara ja, haka zaka yi ta biyo trade din har sai an zo. Yanzu misali wannan shine inda kasuwa ta fara tashi nan gurin, nan gurin shine inda kasuwa ta fara tashi ta tafi uptrend misali, ta nan ta fara tashi ta tafi uptrend. To kamar yadda kuke gani da ta zo nan gurin zaka iya kiran nan gurin a matsayin me, demand zone naka. To da kasuwa alal misali ta zo nan gurin sai ta miƙa, sai ta yi haka, kun ga me, an samu change of character ko, an samu change of character. So dole ne idan kana trader sai ka san market structure internal da kuma external, ciki da waje, in and out, sai ka san yadda market structure take, saboda shine zai sa ka san maya kasuwar take. So kun ga me, an samu change of character ko, an samu change of character. To alal misali da aka samu change of character, shi nan gurin ya zama demand zone naka. Bara ku gani, sai ka ɗauki rectangle ɗinka, sai ka ja nan gurin, to nan gurin ya zama supply area ka. To alal misali tunda ka samu change of character a nan gurin, me ya kamata ka yi, sai ka jira kasuwa ta zo ta yi typing demand zone naka nan gurin kenan, sai ka jira kasuwa ta yi typing demand zone naka ko. Kun ga idan kasuwa ta yi typing demand zone naka, zaka yi expecting market za ta yi boom, ta ƙara yin sama, za ta ci gaba da tafiya uptrend, ta canja salo kenan, kasuwa ta canja salo, za ta tafi uptrend. Ina fatan kun fahimci yadda abin yake. Kasuwa za ta tafi ta ci gaba da tafiya uptrend, za ta tafi uptrend, saboda me, nan gurin ya riga ya zama demand zone naka. Shi kuma nan gurin, bara ku gani misali, bara ku ga wani abu da zan nuna muku. So alal misali shi kuma nan gurin ya zama supply area ka, saboda me, yanzu idan market ta zo nan gurin zaka jira me, a ƙara samun change of character, a ƙara samun me change of character, saboda me, ya zama supply zone naka. Har sai dai in kasuwar ce ta yi breaking nan gurin, ta yi breaking supply area ka, ta yi haka, da ta yi haka kuma ta dawo ta yi haka, da ta yi hakan sai ta ƙara haka. Kun ga me, za ka yi expecting market ta daɗa canja direction, ta bar kan supply ɗinka ya koma demand zone. Ina fatan kun fahimci yadda abin yake. Abin ba wani wahala ne da shi ba, in dai kun fahimce shi, ba wani wahala ne da shi ba.
ina fatan kun fahimta. Kawai dole ne idan kana trader sai ka san market structure, yadda ka san me zan ce maka, dole sai ka karanci yadda market structure yake. In dai ka san yadda market structure yake, to ka san yadda kasuwan nan take. To let's say alal misali bara in nuna muku, kamar yadda na gaya muku cewa liquidity kala ne. Idan ka san liquidity, ka san inda kuɗi yake, zaka dinka samun yadda zaka dinka shiga kasuwa. So liquidity kala ne. Akwai liquidity wannan, bara ku gani. To kamar yadda kuke gani, wannan liquidity ne, nan gurin liquidity ne, kun gan shi liquidity ne, kun gansa liquidity ne, nan gurin liquidity ne, wannan liquidity ne, kun gan shi liquidity ne, bara ku gani liquidity ne. Liquidity ne a duk sanda kuka ga kasuwa tana yin wannan abin, liquidity ne a gurin. So akwai kuma kamar yadda na gaya muku, akwai double top nan kenan, shi ma liquidity ne shi ma. Akwai kuma double bottom, wannan kenan, akwai kuma double bottom. Akwai double bottom, kamar yadda aka samu double top, akwai double bottom wanda shi ma liquidity ne nan gurin. In kaga double bottom, liquidity ne, akwai kuɗi to a gurin, so shi ma liquidity ne. Kamar yadda kuke gani, akwai kuma triple top, misali shi ma liquidity ne. A duk sanda kuka ga wannan, shi ma liquidity ne, shi ma liquidity ne. Nan saman akwai liquidity a gurin, akwai liquidity. Idan kuka samu triple top, liquidity ne. Haka idan kuka samu triple bottom, shi ma liquidity ne, shi ma liquidity ne. Nan ƙasan din liquidity ne, shi ma liquidity ne. So sometime kamar yadda na gaya muku, nan wayannan din liquidity ne ko? To ana samun idan ka samu triple top, ana samun liquidity swept, wanda shine idan kasuwa ta yi haka, alal misali na ce muku, idan ka samu triple bottom, wanda na ce muku nan supply area, yana zama supply area, to ana samun liquidity swept, wanda shine kawai zaka ga kasuwar idan ta tashi sai ta yi sweeting na liquidity, sannan ta tafi direction ɗinka da ka nema. Sai ta yi breaking nan gurin, sabida me, akwai liquidity a gurin. Tana iya zuwa a samu kamar manipulation, sai ta yi breaking gurin. Shi yasa sometime idan ka tashi saka stop loss ɗinka, a wajen da liquidity yake, ake ɗan jan stop loss ɗin, ya zamana ka ɗan yi riski da yawa. Sabida in ba haka ba, za a yi bawon bakanin, zai je hitting stop loss ɗinka ne, sannan ya tafi direction ɗinka. Kun ga irin wannan yana da matuƙar cin rai. So don haka wani zubin ake ɗan adjusting stop loss, sabida me, kada kasuwar ta je ta yi hitting SL ɗinka kuma ta zo ta tafi direction ɗinka. Ina fatan kun fahimta. Yanzu misali kamar yadda kuke gani a nan gurin, mun samu me, wannan double top ne, nan gurin double top ne. Menene a gurin? Liquidity ne. Let's say bara ku gani liquidity ne. To me ya faru a kasuwar?
kasuwar ta yi typing wani kasuwar ta yi typing wani previous peer value gap ne, wannan kenan. Kamar yadda na gaya muku, idan za ka yi targeting order block za ka zo peer value gap, za ka zo ka yi targeting ɗinsa haka. Kamar yadda kuke gani, kun gani kasuwar ta zo ta yi typing ɗinsa, da ta yi typing ɗinsa sai me, sai kasuwar ta yi selling, sai kasuwar ta yi selling. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, nan gurin da kuke gani, bara in nuna muku wani abu wanda ya kamata a ce kun san shi, kun san amfaninsa. Yanzu kun ga nan gurin, let's see, bara ku gani, bara in cire wannan drawing ɗin. So yanzu kun ga nan gurin, zai iya zama supply area ka, sabida me, definitely ina gaya muku market ɗin za ta iya dawowa nan gurin, za ta dawo nan gurin, za ta dawo me, za ta dawo nan gurin, za ta dawo nan gurin, kasuwa za ta dawo nan gurin, kasuwa za ta dawo me nan gurin. In ta dawo nan gurin me ya kamata dama mutum ya yi, sai ya ƙara yiwo me, sai ya yi selling daga sanda kasuwa ta daɗa dawowa nan. Ina fatan kun fahimta. So supply zone and the demand zone ba wani tashin hankali ba ne ba. Idan aka samu dogon move, a nan ake samun supply area, a nan ake samun supply area. Haka idan aka samu supply area akwai demand area. So ba wani tashin hankali ba ne, kamar yadda na gaya muku swing high da kuma swing low. Kamar yadda na gaya muku swing high da kuma swing low. So shi ma swing high yana under kusan supply area, yana under supply area, saboda kandilan da ake samu a can saman duk kusan sun ta'allaka ne kusan iri ɗaya. So duk ba wani tashin hankali ba ne, kuma za ka kalli supply area ka a matsayin order block. Ina fatan kun fahimta. So Allah ya sa mana albarka a neman mu. Da Allah ku daure ku yi mana subscribing a wannan YouTube channel ɗin, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da ku, da ku zo ku kalla. Mun gode.